Okay. Waziri me kake wa mai gari ne naga mai gari yana yawan ƙaunan ka haka waziri. To, rayuwa kenan. Ai ina faɗa maka wallahi tallahi ni karan kaina sarki ina mamakin abin da yake a kai. Kai normal fa duk abin da na requestin sarki yana bani. Wani abu kai ban ma requestin wallahi kawai sai an tura mun sako. Na ga kwanakin baya tinkiyan ta bawa ya ce akai gidan waziri. In aka kawo zabi daga Betare sai a ce akai gidan waziri. To waziri gaskiya sarki yana ƙaunar ka sosai waziri. Shamsu ka bi ka sa wani ido kenan. Abun ne na ga wato baka sani ba, ka san mene tsarkake zuciya na kawai ina rike masa amana gaskiya da gaskiya duk abun da in dai muka yi tsakana da shi ba lallai ka ji a wajen wani ba. Ka gane? To ita rayuwa ka san duk wanda ka rike masa amana kuma shi ma zai rike maka amana. In mutum kuma yana son ka a rayuwa kai ma kana son shi. Haka normal yadda ka san kawai me ma zan ce maka ne abin da ya kawo abu lalle waziri sai a ƙara biyayya. Alhamdulillah. Waziri sai na raba ka da mai gari. Mu ma sai mun shiga gunna. Kai kaɗai ne ba faje a fadan nan komai mai gari ya ce kai. Sai mun yi iya abun da za mu yi mun raba ka da mai gari waziri. Muna nan. Ai yalla bai bana damuna fa sai san barka. Ai na gaya ma nan gonakin hayin tudu in ka ga masara dai abin mamaki a wannan guri amma wani yanki fa can sai a hankali can gurin gonan malam tukur din nan yanzu bari ai mu nan bana sai dai da ai kawai amma ai mu da muna gonan malam tukur din nan yayi fari fari kuma gonan malam tukur ba ana cikin addu'ar kai Allah bada abin shi wannan ai ka gane masarar nasa ne gaba daya wato kun bata wani kyau bai da kudin taki bai shuka da wuri bane to bai da kudin taki ne bai da sisi ai ba batun sana'a bace wannan bara ba irin shawarin da ban bashi maganan ya bar amfanin sannan in shekara ta zagayo yanzu mu masara 23,000 yana ta saidawa yana sawa dubu nawa ya sayar 7,500 yayi kuskure tun masara na 7,000 yalla bai yayi kuskure wannan amin Allah sa mu dace amin Allah sa mu dace Allah ba mu kikkiawa yalla boy mai martaba to yalla boy haka Allah maka jar sanda yalla boy amin Allah maka jar sanda yalla boy amin yalla boy ina tafi da magana to yalla boy a kasar nan ba za mu bar abun da zai cuce ka ba wannan haka yake ina tafi da magana yalla boy wannan haka yake yalla boy ina da bayani da zamu yi yalla boy ina da bayani yanzu kun sai ku dan ba mu ruwa za mu dan gana to ba damuwa labai gaishe ka mai martaba gaishe ka mai martaba amin dallawa barku lafiya madalla yalla boy mai martaba nan jikin gonan malam Salisu na zo wucewa yalla boy na gaya ma kana yawan buɗawa waziri na zo wucewa jikin gonan malam Lawan naga waziri da tabawa kullun sai na ganshi kullun jikin gonan malam Lawan nan dab bakin wata kanyan nan anan suke zama kullun da a gansu da yamma sun je su na gaya ma mai martaba waziri yana cin duniyanka soyayyen da kake nuna waziri shine yake cin duniyanka yalla boy kullun yalla boy ina so in gaya maka to ina tsoron yanda duniya take ciki a ce gulma amma nan na baro su da tabawa har kaman zai kama jikinta kullun sai na gansu a wajen nan buya nake bana so su gani to ba damuwa yanzu ka san me za a yi zan yi shawari zan yi nazari da kaina tukuna insha Allah duk abin da ake ciki za ka ga matakin da zan dauka yawa mai martaba ba ma son abun kunyan nan da waziri yake yi kuma ka ga kwanakin baya waziri an kama shi da yar gidan malam Musa haka aka kama su aka zo a nan aka ce sharri ne mai gari kai kace sharri ne maganar nan san komai sai an yi bincike da ka ji labari bai kamata a ce kawai ka dauki mataki ba Allah ji kan ma'aifa mai gari Allah ji kan ma'aifa tun lokacin ma'aifa mai gari abun kunya bai taba faruwa ba amma akan waziri zai jawo mana abun kunya babu damuwa insha Allah za mu yi bincike to mai gari gaskiya to yalla boy mai martaba mu zan wuce za mu je zagaye Allah ya kai mu sai an jima ranka dadi to jama'a sai a hankali wannan ya kawo gulman wannan gashi waziri ya fi shi amfani sosai a wuri assalamu alaikum malam Lado da haka ne ya san rayuwa ne yanzu yanda ya dawo san rayuwa yanzu to ka nemo gida ga yara ba lafiya ga yara ga jinya ga kuma yanayin tsadar rayuwa yawa malam Lado
nace ni kana duba mu'amalan waziri da mai gari kuwa? Lallai waziri namu na wani Wallahi waziri ba, waziri yana ta shishige wa mai gari, waziri yana ta yin munafurcin jama'a. Waziri ya je shi can fadan tudu ya zo ya gawa mai gari fadan tudu suna bakin ciki da mai gari. Waziri munafurci daban-daban na yau daban na gobe daban, kuma mai gari ya daura kwalla faransa akan waziri. To kai in ban da abinka kai menene na ai abin da yake tsakanin su shi za ka duba ba wai munafurci ko kuma wani abu da zai Malam Lado ka san duk wanda ya yi wani abu nasa ka gane ko kansa ya mawa ka gane abin da nake so da kai shine ka daina munafurci don wannan munafurci Malam Lado ba maganar munafurci ba Malam Lado. Abin da nake so gane kenan wannan munafurci. Mu muna so a gyara ne Malam Lado. To ai gyarawa yanzu sai ka je ka same shi. Misali idan shi ne ma yayi wani abu sai ka je ka same shi ka ce waziri bai kamata a ce kana yin wannan abu. Amma ka samu wannan ka zo ka ga masa bai kamata ba. Yana da dauri ko ka ga wa sarki bireji ba. Kwanakin baya na je na ga wa sarki abin da yake faruwa. To bari ka jin gaya ma kwanakin bayan nan cikin gonan Malam Awal na wuce shi waziri da ta bawa. Me haɗin waziri da ta bawa? Ai ka san matar sarki kuma tana da relationship da shi waziri. Maybe ka sani ko sako ne sarki ya aike shi gurin ta. Ni gani nake kebewa suke ta aikata alfasha. Lallai ka san ya zama shaidan zuruwan nan. Ya kamata a ce ka ga abin nan ka tabbatar ka daina shaidan zuru. Abin da nake so da kai kenan. A'a Malam Lado. Wannan hanya da ka rago kwata ba mai bullewa. Malam Lado kai dai kana so a ta aikata abubuwa munana baka so a yi maka. Malam Tanko abin da nake so shine ka doro akan hanya madaidaiciya. Yalla bai aiki al'amarin ban mamaki saboda gulma da manafurci a garin nan da ake yi mai martaba abin ai har yana ni kai na akwai abin da yake damuna ina so yi wa waziri tambaya. To haka waziri ina taimake me ya haɗin ka da Malam Tanko ne ka? ina taimake an kai da dai gaskiya Malam Tanko nan shi mun haɗu da shi bayan na fito masallaci a cikin wani masallacin Alhaji Sa'id da can bakin hanya sai sai ya ce min wai za mu yi magana da shi ba mun gaisa lafiya za mu yi magana da shi na sha ma wani abun nan ne ya da dai muna ta wani yan maganganu hakan nan ba dai ban fahimci me yake nufi bai martaba yalla bai ya wuce munafurcin mutanen mu na kauye ne ai duk bare wuce wannan ba da an gaggawa ka abin nan shikenan ido sai ya sauka kanka dama abin haka yake yi ba damuwa insha Allah za mu bi kuma hankali za mu yi bincike insha Allah kuma zai fita yalla bai ni bai martaba abin da nake gani ba shawarin da na ya kamata a rage shi dan ba ma son munafukai a garin nan ba ma son wasa da mulkin ka Allah ya wuce ka ba haka ake wannan al'amari me ka gani Allah ya wuce ba da mun nan ba wannan ba a yi haka so bincike da hankali Allah ya taimake komai sai ka ga Allah ya zauna lafiya Allah ya taimake ka